شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum al'ummar Najeriya. Ni Muhammadu Buhari ina son amfani da wannan dama na miƙa saƙon barka da shan ruwa da fatan Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. Haka kuma nake ƙara kira ga jama'a da a yi amfani da musamman wannan lokaci mai albarka na watan Ramadan da Allah ke karɓar addu'ar bayinsa wajen sanya ƙasa a addu'ar kawo ƙarshen dukkan matsalolin da ke damunta, ya taimaka mana wajen sauke alƙawurran da muka wa al'umma wannan ƙasa daga mummunan raunin da aka yi mata. Ubangiji Allah ya ba mu damuna mai albarka domin al'umma su sami abinci cikin sauƙi. Madalla, na gode da addu'o'i na fatan alkhairi. A sha ruwa lafiya. Wannan saƙo ne daga hadimin shugaban ƙasa akan kafofin yada labarai, Sha'ban Ibrahim Sharada. فمن شهد منكم الشهر فليصم